yanzu labari ya iske gari, Baba Buhari ya canza kuɗi. An tada hankalin 'yan gari domin dai za a canza kuɗi. An canza kuɗi, an canza kuɗi, an canza kuɗi. Shin ko kasan an canza kuɗi? an canza kuɗi, An canza kuɗi, a'a kai an canza kuɗi. an canza kuɗi, An canza kuɗi, shin ko dai an canza kalan kuɗi? an canza. An canza kuɗi, shin ko dai an canza kalan kuɗi? Ba mu gane ba, An canza kuɗi, ba mu gane ba, an canza kuɗi, ba mu gane ba. An canza kuɗi ko dai an canza kalan kuɗi? 200 na a yadda take, amma sai dai ta koma ja ja ja. 500 na a yadda take, ita ma dai ta koma girin kore girin. Dubu ma na nan yadda take, sai dai ta koma bula bulu bula. Nawa an ka kashe 261 biliyan naira dan canza kuɗi, dan canza kuɗi. 200 ta zama kala ta pound, 500 ta zama kalar dollar, naira 1000 ta zama kalar euro. Amma duk da haka darajar naira na can kasan gido. An canza kuɗi, an canza kuɗi, an canza kuɗi. Shin ko kasan an canza kuɗi? an canza kuɗi, An canza kuɗi, a'a kai an canza kuɗi. an canza kuɗi, An canza kuɗi, shin ko dai an canza kalan kuɗi?